To bari yi wani na tsokwatawa. A'a ke bari ne wanga. To bagobiri ne wanga ba sakkwata na. To ba sakkwata na. A ba sakkwata na? Ba sakkwace na. To a shi ke har tsayawa. Wanga ba sakkwace na. Wai wani ango ne. Ya yi sabon aure. Shi kuma da matarsa nan suna tare a sabon gida. To kullum kafin su kwanta idan suka yi abinci suka ci abinci sai amarya nan ta zauna ta wanke kwanukanta ta tas waɗanda suka ci abincin nan da tukwane baki ɗaya ba ta barin kaya da datti su kwana. Da kyau. To shikenan idan suka tafi suka kwanta gari ya waye sai su ga duk kayayyakin nan da ta yi amfani da su ta yi girke-girke nan ta wanke su tukwanan su kwanonin su menene duk an yi amfani da su. Sai ta ko kuma amfani da su kamar bata wanke ba. Kamar bata ko wanke ba. Sai su dubi juna su kuma su kaɗai ne a wannan gidan menene yake faru haka. Kullum haka nan sai suka yanke hukunci suka ce kun kani ne yanda za mu yi yau kar mu kwanta. Sai mun kama kowa ne. Mu tsaya mu gani wa yake mana wannan aiki. Sai shi kenan da dare yayi sai suka ji an fara motsi a cikin gidan. Sai suka zo suka leƙa su ga kowane ne. Suna leƙawa sai suka yi ido hudu da waɗansu irin halittu. Subhanallah. An yi ba'ai ba. Suka ga waɗansu irin halittu sun ɗora girki akan tukunya. To cikin minti biyu sai abincin ya nuna. Ko man irin abinci ne da aka ɗora sai cikin minti biyu ya nuna. Yaron majigi. Sai shi kenan sai aka zo rabo. Sai suka ji mai rabo yana cewa kai ɗauki wannan ka kai wa Iflitu yana can ƙasar Indiya. Kai kuma miƙa matarbar yana can China. To, kai kuma abuwa ke yi sauri ka je Masar ka kai wa Sharfilu. Sai aka ce ma na hudu. Kai kuma ɗauki wannan ka miƙa ma ango da amarya waɗannan na cikin gida. Tunda yau laɓewa suka yi suna kallon wai wasu aka ce wato kai in kai da sai ce bari tambaye wai ke in ke ce amare wai malama kai da an nan ya za ka yi to gaskiya in nina bari ma in sakwatanci da ke sakwata ba mu da tsoro don a san wai ba mu da tsoro in nina to abinda zan cewa tunda dai gaban amarya na ko ke kusan ba abin kunya gabanta an ce yakin mutum gaban sarki ne cewa zan yi kawo amma faɗa min da mina na ka dafa. A sai ni ne. Masu sauraron mu sai ku gaisa ya shafa mu na Facebook domin ku gaya na mana in kai ne. Kaka za ka yi. In ke ce amarya ko kuma kai ne angon ya za ka yi. Ya za ka yi. A wannan gaban kuma za mu ja.